wasalamu alaikum mala wa alaikum da Allah tambaya da garan tambaya to ina jinka da Allah son nake ka gano mun ko dan charge nake kai wai dini wai abun ga shayi na gani cewa kenan shayi ka gani ruwan shayi ka gani eh na cewa kenan ka ce wake ne a'o ai daidai ka fada kai ba dan charge bane dan me nake to kai ma hukaci ne Allah ya yi dan caji ko kore dan caji yake kai ma hukaci ne dai kawai Allah eh abu in yi murna ko kai murna Allah ai kai ma hukaci ne 100% Allah ko ni ma hukaci nake eh wallahi ni ma hukaci nake 100% kawai na tukwa kuwa ma hukaci Allah